zarmiki na borai mu koy gudu bai amma ga ngano wagdugu kwara kunda focus ne gabero akai kangati marga wayne do gabero manti kala kunda no kan woka danga gine indunya fi azurmatra ingai matangam kan gana iri afrika labai i wana na mai i mu koy gudu gi bai zarma wana songai borai wana didan di borai wana i ganda mo goyen kan idan gai gine kan i ba ngai mate kan ganan tangamo mate tangami kina i mu koy gudu bai inna groupe yam feri whatsapp wona yan zama groupe no irna sentinda whatsapp no irna sentinda al bayri gudu Niger ministère de l'intérieur wona yadda ministère kanga go de la bogun kuna sanni al bayri gudu wa yadda whatsapp no ir feri groupe yan irgine groupe de se sanche agona nangu bobo yara ga to danga labu woicinde yeddu nangay kulkay ga zarmi cen salayan nanga day Niger Burkina Mali Benin Togo Côte d'Ivoire al Sudan bumbo gara de diaspora labai ikulrano a cigabe rodin go wodin banda irdu yadda ministero kanga hago da labo gondo kuna sanni Niger wana irganda ni mo ne da kaina irma dahiran da yance ta sai labai wa kulkan ai ciaran sai yan wora gabero gandano kan i koy gudu ga gorandi karra jama'a ga koy gudu ga charmargu ganda wai ne mo dai i ganda ngai wana na fai kan idan gai gine na fuwai ne mu dai manti kala har yenno kan irce ci faham matkan no igaba ngai mi da kan ganan sokone mu dai amte sokone i kai naga guguni be riga na satate kan nan bore dim me amai mamargu ga ta fo ngai na mai ba funandi din ne na mai mo danga dai ricina ir wane na mai dir wane chardi yango ngai senor go ne na midin sentin ga treyante tire dini agoni ra wo kanga salan ir wane inta sai bon turi zai afomo gona kanga salan dori zai bon turai wo turai ir salai bon gumo ir kandi wane fassare abanda irci zanbai turai rai bobu kulgo bore safar an kan aga safar kulir na ce wadin banda irka dori zai ga kan yan gogo bore ta bandi zaga yan kalhon kuna ngai mo ir salai bo ir tay bon tira kan mancin do wadin ko ne ir gogo tira te kan sai ga ne kamusu zarmuci na wane kai ga kan da zarmuci ne zo me kan da wani fassara ajine wadin yan kulu irni te abanda inna labari no yan tirka tare kan handu na ga fatta isina sai kala fafara an kan maga yana dan fafar mogaci wato zadon don bore zarmai ingai jinai hannai kan yayi gandi muradu nan foni ko kidan aidin kara yi gani da sai ni gane fafara wadin sai no innir wani labari no yan tiradin dan fafara kan ga fatta handu ga ka handu agin no labari han kan goga tenan kulkair wani satago gabero a wani kunda a ganda tangami bambatan ga gini wana hunkuna mai wai ne wara dai imene zarmaki na bore mu koy gudu ga bai bore mu fahamda bore mu koy gudu ga fonda na fonda ke kendi dini mu koy gudu gi bai wai ne mu dai matano i gona ga ngai wana tangamo ce da ne rigini irga bayar mu wundiyante labu kulkarra ir wane na mai dingo irin di care ga goro ga kamba dan car kambara matano irga ta girna mai din bafunandi wadin banda irganda anne ko ne irin feri radio da tele zamodin gano irgi hingudu irgi hingate mefo ga biri zai yan katare wa kan sai an sare gane alfabe din biri zai din katare kan bora kul ga yadda na matkanci ne kul ta ga koi jina iduna biri zai yan kan labu kul kan rai ga sannai te biri zai follon kai din ga no igu goide irganda ni kai irga biri zai din da illa bai kulura kai wane satagwa ce ga bai rogo din kan wodin yan no igu goide abanda koi ne hino irmi ya ka sanni zai ga kan ai kul ta ji kan gona kan wato ir don na mai rayar sini bai ikulir mu da sai ma ta ji yan kan zabur togo mara Niger niga bai yacin gani go din mara Mali niga bai yawo gani go din mara Togo de bene non kukan ni mara san ni follon kano matkan da yiga ci nan go kulu gabero a wani kunda a ganin wani hirrai din wani arrai kan a gorandi woki gaba da wokan isiba halan da karta yan gona kan i gorandi da mara kan i ko gudugate kunda a wani gini ko yan fondai sai to satade ni ganda hankan ni gabba na ga furara karta gono kan ni ga dai kan zambar fono borga dai karto dai mo banda jiri kulu ni ga no zam gugu kan sai ga ne mara wani ga ko te za son kai ga no jiri ga ka jiri nga mo borgano danga din zambar fano danga gi no karta din zam gugu wono ni bana haran jiro sai no hino jiro kan ga yeka man ti karto no ni ga dai bo hino zam gugu mara din no ni ga so bai ga no jiri kulu amma karto din mo jiri taci ka jiri taci ngono karto go bu zama ir wani hayo sinjo kayir da walbin der mo ne ir wani bira kayir da irna da no jiri taci no agogoi da jiri taci watin din to
irga barmai ga kan da biro taje yaden ga dir ko te biro tajo din ka hino ga aga hingte me karto barmai ko ne dole ni ga dai zarmai idwanga war sanira ine ay wane ababure wane cino wai ne wada imanci kala iri wana no matkan gabe ro adware kan bo aninga tangamo danga gine kangana zarmi cina fonde kulkan cina ga himan danga mi ngai tangamo te kanganan amdungu wandarza amdungu wanna fay bore mi ko dogi bay bora ma fahamda im sokonente mo kan mo kami ga feri dunya fi azur mutara bore ga ko doga fahamda wai ne kan gabe ro danga gine agi himan da mate diga dondon jama me ame talato sai kanganan cino wai ne wo kan iri wana no bora kul wana no iri matanga masi